masoyan shehu kenan, masoyan shehu kenan, ta yaya ne za mu yi biyayya? Masoyan shehu kenan, ta yaya wai za mu yi biyayya? Za mu yi biyayya mu sha faira domin mu dace. Masoyan shehu kenan, ta yaya wai za mu yi biyayya? Za mu yi biyayya mu sha faira domin mu dace. Farko a baitin da sunan Allah za ni fara, ya Rahamanu ka dafa min domin na rera. Baiti na shehu in yasi shi za na rera. Godiya muke yi ya Barhama uba ga faira. Muna gidanka ya Barhama muna gidanka. Masoyan shehu kenan, ta yaya wai za mu yi biyayya? Za mu yi biyayya mu sha faira domin mu dace. Ina ne ƴaƴan faira ku zo ku ji ni, wake buƙatar ya sadu da gausi ko biyo ni. Shehu ya yi nasiha idan ka bi ta baba hauni, za ka dace idan ka bi gausin zamani. So da ƙauna muke ma ya Barhama kai ne. Masoyan shehu kenan, ta yaya wai za mu yi biyayya? Za mu yi biyayya mu sha faira domin mu dace. Za ka yi usuli ka nemi murabbin ka sahihi, shi ne za ya kai ka ga sarki mai girma ilahi. Ga nasihar tsaya ka biyu wannan sahihi, komai kake so gurin sarkin kudura ilahi. Za ka samu idan ka bi shi za ka dace. Masoyan shehu kenan, ta yaya wai za mu yi biyayya? Za mu yi biyayya mu sha faira domin mu dace. Ita ma biyayyar irin ta gausi ye bayani, za ka zamto kamar gawa haka ne bayani. Dan gaban mai wankanta yake bayani, kome kake yi ka tabbatar akwai isini. Za ka dace ka sadu da gausi al'azimu. Masoyan shehu kenan, ta yaya wai za mu yi biyayya? Za mu yi biyayya mu sha faira domin mu dace. Yaƙi da nafsu ni na san wala gare shi, gausi ya ɗauka wannan aikin ba kamar shi. Aikin gidanmu kowa ke nema ya bi shi, yaƙi da nafsu wane kibiya da mashi. In karka bita dan safa muta za ka dace. Masoyan shehu kenan, ta yaya wai za mu yi biyayya? Za mu yi biyayya mu sha faira domin mu dace. Wannan murabin wato shehin na gabanka, kome kake yi ka nemi izini sai ya baka. In ko ya hana ka bar abin dan karka koka, dukkan yardarsa nemo ko da kuɗinka. Za ka dace musamman ma a ran kiyama. Masoyan shehu kenan, ta yaya wai za mu yi biyayya? Za mu yi biyayya mu sha faira domin mu dace. Yan uwana kai haƙuri da imtihani, haka ne aka yi ka tabbas shehu ya bayani. Tsayanan halararka kar ka hange wani tsauni, mun yi murna muna a gidan gausin zamani. Kama uwa ubanmu kowa bi ka za ya dace. Masoyan shehu kenan, ta yaya wai za mu yi biyayya? Za mu yi biyayya mu sha faira domin mu dace. Shehu kenan, ta yaya wai za mu yi biyayya? Za mu yi biyayya mu sha faira domin mu dace. Masoyan shehu kenan, ta yaya wai za mu yi biyayya? Za mu yi biyayya mu sha faira domin mu dace. Aiki na faira guda uku ne domin ku gane, soyayya ga ziyara ga hidima domin ku gane. Soyayyar ka ta zanto daga gaske ne ai haka nan ne. Hadimi ne zairan har baɗini ne, ga ziyara rike gam za ka dace.
zuciyar mu kenan ta yaya wai za mu biyayya, za mu biyayya mu sha faira domin mu dace. Shehu ba ya gama ba a samun shi da ƙarya, sai ka zama hadimi ne na gasken gaske babu ƙarya. Ya Allah na yi roƙo ka samu mu zauna babu ƙarya, gidan gausin zamani mu zamto ba ma ja da baya. Mun gode ya yi layi ka samu mu zauna da ya bayara, zuciyar mu kenan ta yaya wai za mu biyayya, za mu biyayya mu sha faira domin mu dace. Ni ne za na huta ba ma zancen gajiya ba, ni ne dai zakirin nan yushe komai namu ɗai ba, sarkin yakin gabas ne na shehu ɗahiru ne mai ɗai ba. A gine mu garinmu nan muka zauna babu kiba, ainihin islam ce ta maulana mai ɗai ba tiba. Zuciyar mu kenan ta yaya wai za mu biyayya, za mu biyayya mu sha faira domin mu dace. Ya Allah kai salati ga manzon Allah al'azimu, sa'a man tijjani mai tijjani ya karimu, samun shehu barhama in yasu gausi al'azimu, a samun shehu katuru wannan shine ke ta yi mu. Mai ɗaya muna gidanka ja mu je koma ina ne gobe. Zuciyar mu kenan ta yaya wai za mu biyayya, za mu biyayya mu sha faira domin mu dace. Sai ne awwal da gaskiya masoyi da na raina, samun shehu tijja da sufi ka shige a raina. Shan malam lawali na a kai shi gidan gausi ya zauna, ya Allah na yi roƙo a ƙara mani su da ƙauna. Ta gausi shehu barhama in yan shi ne da muradi. Zuciyar mu kenan ta yaya wai za mu biyayya, za mu biyayya mu sha faira domin mu dace. Allah ka tsare ni da dukkan sharrin duniyar nan, maƙiyi ko na ina ne a karya shi a duniyar nan. Tasirin maƙi da karyai ko da ɗan kaɗan nan, Allah na san kana ci a karɓa mun dan shugaban nan. Islam ya ƴan uwana ku zo mu je barhama shi ne. Zuciyar mu kenan ta yaya wai za mu biyayya, za mu biyayya mu sha faira domin mu dace. Zuciyar mu kenan ta yaya wai za mu biyayya, za mu biyayya mu sha faira domin mu dace. Zuciyar mu kenan ta yaya wai za mu biyayya, za mu biyayya mu sha faira domin mu dace.